idan ka ɗauki misali fannin mata masu zuwa su ta nuna tsaraicinsa a social media kuma abin ta kai wai ka ga mace wai ta ce wa miji nagar take so a haka ta manta cewa irin stamp ɗin da ta buga wa kanta irin mijin da zai fito kenan. Ta yi wata magana a ƙarshe wanda akan ta ne zan yi magana take cewa duk wacce ta kama kanta ƙa'ida mace ita ake zuwa fa a ce ana so ba kasafai ma mace ta kace tana samun namiji ba. To saboda haka in dai ta tsaya akan tarbiyya ta Allah shi faɗi ne Allah ke cewa innahu man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya gyara kansa ya zama mutumin kirki ya inganta rayuwarsa ya inganta alaƙa shi da Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ce ko namiji ko mace falannuhu yannahu hayatan dayyibata, sai mun rayar da shi rayuwa mai kyau. Saboda haka idan kin ji tsoron Allah, Allah ma ba zai taba ba wani mayaudari ko madamfari galaba akan ki ba, duk da tana kin